Lafiya me kake nema? Ba lafiya ba, domin a halin yanzu zuciyata na shirin shiga jinya mai tsayi idan na rasa wani abu. Shirin Duniyar So, shirin kamfanin KBS International ba da umarnin Zahraddeen Karmataku. Duniyar So ruwan ido. Kasance da tashar Duniyar So TV da ke manhajar YouTube don kallon wannan ƙayataccen shiri a duk ranar Alhamis.